masanin Allah ɗaya ne ganin sama hakan ne. Masanin Allah ɗaya ne ganin sama hakan ne. Rabbana sarkin kyauta taimaka mana mun ɗauko, kai ne alwahabu idan ka so sai ka miko. Mu ma ga mu mun zo domin isar da sabo, a yarda mu isar da shi don manzan da ka aiko. Masanin Allah ɗaya ne ganin sama hakan ne. Rabbana yo salati adadin kwamfiyuta ga dukkanin abubuwan da yake a cikinta, ka dinga yi ga gwaninka in kafin mu furta, dama ka saba mai dunkan kai halitta. Ahali wa sahabu ka hada da ma'aiki, sun burge gwaninmu ta ko ina babu burki, sun sallama wa nawan rayuwa har da jiki, duk mai ja da ɗayansu a wutar sashi ciki. Masanin Allah ɗaya ne ganin sama hakan ne. Tijjani Shak Jilani Usman Gibrima Shak Barhama yayi sababan mu shi ma, mai shirafa'u kai ne ke izamu da himma, yam lawam yam rufa'i har malan salishi ma. Sanin kiyama azuma karima yar karimu, duk magiyin ku sai ya da shi ne ke da gammu, yan ukun abbanki ne sai ya da rungume mu, ki daɗe mu zumunci ki haɗe kawunan mu. Masanin Allah ɗaya ne ganin sama hakan ne. Assalamun alaika annabi mai kasaita, assalamun alaika nazibu sarkin tsafta, assalamun alaika karimun mai annabta, salama ta gare ka gatan duk mai gata. Wallahi manzan Allah kai kadai ne mafuta, duk wanda yake kin ka lallai ya tsiyata, mu ko duk masoyanka mu ne ke rabauta, dan haka ma yabanka yanzu ne za mu furta. Masanin Allah ɗaya ne ganin sama hakan ne. Annabi sannu sannu fasihu zulkarami, idan batun girma ne babu kamar azimi, dan kwabatin adalci ne babba ko karami, har kaburan sun san ka da kunya zulmukami. Masanin Allah ɗaya ne ganin sama hakan ne, don kwa mutum ya ki ɗauka za kwa ya gane gaye, ranar da dukkan sama zai gane haƙul ne, dan dai shi shugaba sarkin tausayi ne. Masanin Allah ɗaya ne ganin sama hakan ne. Abakar zo ka an ka koda mana gwaninka, dama ka saba mai ni ko na shaide ka, na ummani nake nufi don kwa kusan da haka, dama da shi aka san mu wanga batula shakka. Labbai ka tanadin managarta kan zulwara ya madaloli, mai tausayi da jin kan bayi an gwankali da jikan wahabi, rashin ganin ka na damuna yarje igan ka ya zallobi, kuma gaba ɗaya na baka wallahi ya ɗari. Masanin Allah ɗaya ne ganin sama hakan ne. Mai idan ganin Allahu dukkan isa tuni ka ture, don matsayin da ba naka bane abban zaki ya mun ture, mai gida uban masu gida ya mai fari ya mai kore, a sallama maka tilas ne ya shugaba kai fardin ne. Zauna da lafiya in ya baka fitilar ilahu magaginmu, sayyadul alam labai kakan dulwara alfaharinmu, sayyadul adaya mahadi domin ka ne do aka bamu, ya annabi na mun gode kai ne ka zamu togata mu. Masanin Allah ɗaya ne ganin sama hakan ne. Ko ina fada sunan ka san mai da kasu angon hafsu, kab annabawa gaba ɗansu ya shugaba na kaɗe su, domin ka Allah ya yi su domin ka ne do aka basu, waye ya kai ka mukami ne ka babu ya angon hafsu. Safahu mai dubin darajoji musu bawa sirrin Allahu, kowa da kai yake ta gadara min giziya sarkin sulhu, azizu fardi mahmudu na jamul huda ya mai lauhu, ai san ka ne cikar dacewa gatan kalamu haru. Masanin Allah ɗaya ne ganin sama hakan ne. Mai isar ka baka wege mai titira da hajjamilu, ya su buga tilla mai girma fatahu ya sidi kamalu, mai walla saufa yudi ka ya ashkala sanni jamalu, mai innamallahul mudi ya razuku sanni rasulu.
kai rabana ya baiwa mukamai sannan ka mai babba taska kowa da kai yake rabewa alhamdu ba wani bayanka ya mai nadi tun babu nadi zauna idan ga kirara ka in ce da kai uban masu isa gatan alam ne labbaika masanin Allah ne ganin sama hakan ne wallahi ni na umaliya ba na tuna wani bayanka girman kashe kadai ni na sani wallahi annabi mai maka bazar uwa har ma da uba na baka su ya mai maka kawai si da ja salauci mai kinka sai ya sha sarka domin ka da shi kiyama labai ka annabin ka saita gausin giyasun mamuda sarki jamilu ya mai tsafta musan ka ne ya zama gatan mu annabi mai babbar tuta kai al'amir ka zo kai bashi domin fashi kadai ya dayanta masanin Allah ne ganin sama hakan ne mai matsayi da martaba kuma mai kyawun siffa ya gaira la'anami isasshe al-mustafa annabi baka sanu a san ka na zurfafa kai ne ka san ilahu ma'aiki ya mai gida manzan Allah ɗaya ne ba a yi masa shariki in aka ce ma'aiki ba wani mai mulki ko a cikin tahiya dole ka sa saraki ta wahidu fardu imamu na mayaki masanin Allah ne ganin sama hakan ne ya maulal wara kai ke yi wa bayi kai ka ji zancen Allah haka yake babu sauyi ba mai irin taka ta kai a karamu zamu ba mu da wani buri face mi maka shi iri ya al'ummar annabi ku dakata ku ji wata 'yar magana ce zan dan muku bayani maganar ita ce masanin Allah ɗaya ne mai jin Allah ɗaya ne ganin sama hakan ne masanin Allah ne ganin sama hakan ne kai ke rabo da rabawa ni dai na rike ka duk juyin yanayi barna a bayyabanka ko ranar kiyama in tashi a tutar ka a musamman dan Allah dan sai ya dawo tula waye ya ga Allah bayan ma'aikina waye masanin sakuce min dan amina wane mai wala saufa sai da mai gidana annabi na rike ka ko da zana kuna masanin Allah ne ganin sama hakan ne ibul mahbuba kai zan waye gona dan naji ko Allah kai yake ta kauna dole ne in mike ko da mai gidana shine yaga Allah gaba da gaba na bina wa ya san ilahu idan ba Ahmadun ba kowa mahajubi in dai ga shugaba shine arufullah madayanci jagaba mai minka ilaika cikakke babban uba masanin Allah ne ganin sama hakan ne tamatu bihamdillah nan za mu saka aya masu yi maka bege al'amin na batula kebi na ma'aiki hadimi ga rasula abubakar na umma abiha mai yaban kairiya masanin Allah ne ganin sama hakan ne masanin Allah ɗaya ne ganin sama hakan ne masanin Allah ne ganin sama hakan ne